kai lokaci fa yayi ga shi muna da zuwa bikin abba ne Alhaji Allah. Ina wuni? lafiya kalau Na gajiya. lafiya kalau Madalla. da me kai tabbata da sassafen nan haka Alhaji wallahi. ina shirin zuwa bikin abba ne za ka yi samman ko haka lafiya Bikin abba ne ya gaje. bikin abba ne za ka san shi ba wanda za a iya jirin drama ina direba je ka kira mun direba Ai direban da zo na ga maka labarin sa ne. to ina jin ka je faru Kaga uwar gida ta shiga ban daki. Ka zaga. Uwan ka sai don ne ban da sani ba. Ya ga iyaye ka ta. inna Ba da mun ba shi na farko ba. shi direba Na uku na gani. ya dade yana yi Ya jima yana yi. amma kai ka koyi baka sanar da ni ba Ai ka san kai yace na masa munafurci ne. Ka san abin ka nan da mutane. je ka kira mun shi yau sai ya bar filan nan Na ce lafiya ka ga mun. Lafiya ai ga shi. yawa direba an kawo min karaka ashe abin da kai kana yi a wannan gidan kenan da wannan kenan Alhaji Allah kai me ka faɗa da zu Ya mun. aka ce hajiya ita shiga wanka kana neman ta ya kai sau uku ana ganin inna Alhaji Allah to kaga daga uwar gida zo ki da abin da ke faruwa kai ina maman naka Tana shirya, tana da zo. je ka ce wanda ta yi sauri bikin abba ne bi za ku ba masu lokaci ya kure ta zo akwai wani al'amari ne ke faruwa a gidan nan Alhaji. Ya kamata magana a duba ta. A gasa ta magana. a ai aiki kai ai daidai Yawa da shi yasa ka zama mai gadi daman kar da shi gina ce mai shiri. kan san me ke faruwa wannan direban daga yau na sallame shi ba shi da kike a nan gidan Saboda me ku Alhaji? san me ke faruwa ba Me ke faru? idan kin shiga ban ɗaki kina wanka yana leƙon Shi ne? shi direba Da haka ne. Alhaji dan Allah nan kare ki. ai ba kai ka kawo min magana nan ba ka ga wanda ya kawo kuma na yi Amma wallahi tallahi kai muna yi. Na ga maka. Wallahi Alhaji Allah a kashe wa nake wallahi Alhaji Allah. bari lokacin kwasa a dashen ka yayi ka ya canza kwashi Sai ba ka mu Alhaji Allah. Amma wannan munafiki ne wallahi. Ba muna muna. Ina daga yau ka je na sallame ki ka je ka shi waje ka shi yawa eh a zuwa bikin abba ne yana nan daren yau ne za mu je bari mu gani karfe 8 ba ta ƙara safa amma karfe 8 daidai za mu yawwa tafiya kamar tsuntsu ka ce kaya sun kai a gindin kara kayan ka sai ka gani gaba ya iya mota ya iya mota a ina ka samu wannan babban direba amma alhaji kafin na gama da Allah ka taimaka mu gurin bikin abu ne kunna ya kamata a ce a tafi da ni dan Allah a wai kai da so ne in ban maka gidan ka tsare shi alhaji baka tai bai na ko ina ba da lokacin bikin abu ne uban gida na dan Allah ka san abba ne ina da abu ne to kana son da shi ne ta an gama da mutum ne kamili adali mai taimako da haka dan Allah ka tafi da ni gurin bikin to kaga ai ya kin wai ba a tafi da mai gadi hajiya dan Allah ki taimaka mu hajiya taimaka mu hajiya To Alhaji haka zai bi mu haka gaje. a ba ko ai shi mai gadi uban gida nan Ba kawai za mu tafi da kai. yanzu ba aminin sa oil and gas to ya gashi yana mugun ji da ni sile kenan sile yana mugun ji da ni na san sile ashe kawai shi a duk Najeriya ba ne da sile ashe kawai ne A ina? wannan uban gida na ne to ni kai na ina so in yi arba da sile saboda da na yi ide bi da shi damuwa ta ba ta ne yi zai tuzo maka babban direba to je ka kira mu babban tuka mota kamar ruwa amma da ya kamata mu je da kai domin ni in ya gani ciya da bai zo Ka ga dai ko? zan daga ina jin tausayin kaina abokina da uwar muke Ya kai. alhaji kai kayan ka hita da shinkafa alhaji sai kai neman ka ka san ya kwan direban sa shi ne ya kai ko kun ka da rauke da alhaji tukuna ka kisa Yawwa. tukuna ka kisa lafiya Amun lafiya. lafiya Ya aiki ya. alhamdulillah idan Allah da kata To, Alhaji. na samu labarin kai babban direba ne duk garin nan ba wanda ya kai ka iya mota Tabbas. to shi yasa na kori tsawon direba na saboda ina so ka kai ni bikin alhaji wannan in dai mota ce an doka ni shi yasa nake son kai An doka ni. shi yasa nake son An doka ni. kai ka ci sunan ka idan gari shin ya gani kenan bikin abba ne bi za mu je Ina ne ka Alhaji. 20 ga wata bakwai 20 ga watan bakwai wanda za a yi a nan Freedom Theater Acting da ka kai nake so ka tuka motar ka ga hajiya da yaron ta shi yasa muka kori wancan saboda kai ne tsohon direban da yau na san me baka Wai, tsaya. baka kunya Tsaya. Alhaji. Gaskiya tukin nan in ba lahira zan kai ka ba. Ni gaskiya bai ja ba. Wannan faɗar ma da kaji ana yi. Wallahi kyauce ta waya nake. Wanda wannan ne na kware. duk iya motar da kai a jam ne kai da gani ka ce iya mota alhaji duk garin na an sani in dai mota ce babban direba ne ka gani kuma kai ka ce a jam A gina na iya Alhaji. A jam. Kowa a ya jam sani. ji shiriri ta a jam Yau kuma ba lahira zan kai ba karka ba ka jara mun bala'i. kuma kai ka sa na kori babban direba na saboda kana taɓaɓɓe kana so ka taɓar da ni ina so in je bikin abba ne mi kana da jin Wallahi lazi Alhaji sai ya je bikin abba. Duk mata an
kwantar da hankali ki hajiya ai ba jirgi ba ko ta cikin taurari ne sai kin je amma kai ka kai tsina ne